Allah ya bashi nasara duniya da lahira, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Ta ce mu a ciwon ajali a ranar ƙarshe ya yi sama da guda 100. Har ta juya ta ce baban mu kamalan isa ne kadai na, sai ta ce ai shi ya haifi kuma ne, Allah ya muku albarka. Wannan ita ce kalmominsa na ƙarshe. Daga ƙarshe sai ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah, sai ya cika. Ba wani abu ka iya ba, amma mun rabu da iyayenmu lafiya suna mana addu'a. So idan Allah ya taimake ka da wannan, ba wai kowa ba, lallai Allah maka ni'ima mai girma a duniya. Babu abin da zaka saka a gaba cikin taimakon Allah, Allah bai taimake ka ba. So idan iyayenka suna raye, ina baka shawarar ka je wajen su ka roki addu'a a gurin su. Duk abin da ka sa a gaba ka roke su. In kasuwa ne ka roke su addu'a don alheri. In noma ne ka je ka tsuguna ka roki addu'a. Idan sana'a ne ka roki addu'a. In makaranta ne ka je ka roki addu'a. Insha Allah ta'ala idan suka maka addu'a, Allah subhanahu